nuna ma yadda zaka ƙara wa wayarka girman memory ba tare da ka sha wahala. Tana iya kasancewa ka ji akai turi a waya amma kuma baka da space ko kuma wayarka ta cika, storage ɗinka ya cika, kuma in ka goge waƙoƙi ko bidiyo space ɗin nan ba zai ishe ka ba. To hanya mafi sauƙi da yadda zaka ƙara wayarka girman memory ka rage duk wani space da ke kan wayar taka ba tare da ka sha wahala. Misali yanzu zaka yi turi a zanda, kai tsaye zaka ga ta ce ma ba space, kuma gashi ba space ko kai rage ba zai isa ba, ko kuma kai tsaye ka Play Store zaka yi downloading na wani application ya nuna ma ba space. So ga hanya mafi sauki da zaka ƙara wayarka girman memory ka bata space yadda take so. Da farko dai zaka zo duk wani application na wayarka kai tsaye, misali sai an gwada yi da YouTube. Misali idan ka zo YouTube ka dan danne shi haka kai clicking, zaka ga wani waje an sa app info, gashi nan kuna gani app info. Waje nan zaka ga an sa storing and cart, sai ka danna shi kamar haka. So bayan ka danna sai ka dan jira ya zo, kana ganin kai tsaye ga cikakken bayani nan kan application din nan, gashi nan kuna gani ya ci mana MB ya gashi nan kuna gani ya ci mana MB wajen 180 da wani abu kai tsaye. So ba wai goge application din zan yi ba, duk wani application za mu rage mar nauyinsa ne, saboda application zaka same shi wanda idan ka ɗauko kana yawan hawansa kai saving ko ka ɗauko wani abu ko kai downloading yana cika kai tsaye. Nan wajen za ku ga an sa clear card, sai ka danna shi clear card. So kana danna shi kun gani gashi da aka sa card din nan da MB 180 ne amma yanzu ya goge mana shi kai tsaye. Sai ka zo duk wani application na wayarka wacce kake ganin kana amfani a kan wayar ya zo ko downloading ɗinsa kai zaka iya mar wannan abin dan ka rage space ɗinsa, domin kana aiki da shi zaka samu space. Kamar wannan phone ɗin kun gani yana da MB 520, kun ga wannan har ya ci space mai nauyi. Ko wani film ɗin ko wani comedy ko wani wata wakar ba ta da wannan space ɗin ba, da haka yanzu za mu goge ta. Tsaye kuna gani gashi nan kuna gani wannan ya ci mana MB 72, gashi nan in muna so mu goge shi kawai sai mu shiga clear card sai mu danna shi, muna danna shi sai ku gani kun gani gashi nan ya dawo 0 kai tsaye. Sai ka samu duk wani application naka na wayarka kai mara haka, duk wani application wanda kake gani ko baka shigansa kawai ka shiga kai mar wannan clear card din, wannan abin da na nuna ma in kai mar insha Allah zaka samu babban space. Amma wajen rage waka ko bidiyo ba ka samu space yadda kake so ba, ko irin zaka samu space kaɗan amma da kasa zaka ga da kayi turi zaka ya kuma cika. Gashi nan wannan ɗaya Facebook din light muna da MB 102, kuna gani yanzu koma 0, za mu danna clear card kun gani ya da 0. So hanya ta farko ita ce mai sauki wacce zaka goge zaka ƙara wa wayarka girman memory ka bata space yadda take so. Hanya ta biyu ita ce ka tsaya da kyau ka gani, zaka shiga zanda ɗinka. Zanda kowa yana amfani da zanda. Idan ka shigo zanda duk wani abu da ka taɓa yi da zanda ka na turi ka tura a turo ma kai komi tun da ka fara amfani da waya zuwa yanzu zaka samu history, ma'ana ma'ajiya wacce take ajiyewa duk wasu abubuwa wacce idan ka goge ma ba su gogo ba kai tsaye ta zanda kenan. Ko me kai bai yi ba idan kai turi za ta yi misali sai ka zo nan wajen da aka sa history, kuna gani tsayan nuna muku history gashi nan kuna gani history, sai ku danna shi. So bayan kun danna shi za ku ga duk wasu abubuwa, ni yanzu na goge ne amma ku ga duk wasu abubuwa da kuka tura ka kun gani wannan na tura an turo min, na tura wani ta zanda, na tura an turo min, na tura wani waso gashi nan kuna gani. So za ku iya rage space ta nan kawai tsaye za ku danna wannan abun kai tsaye na sama. Bayan kun danna shi kai tsaye fuska ta buɗe muku kamar haka. Ku ga wani waje an sa setting, sai ku danna shi. So bayan kun danna setting za ka ga an sa clear transfer history, gashi nan anan na biyu kenan. So wani zubin ana samun matsala, wata zandar sai dai kawai ba ka ga an sa wannan clear transfer history din, wannan clear transfer din. So ana samun matsala ba a samu, sai dai ku ga an sa downloading location, za ku iya danna shi ko a na ɗaya ko a na biyu. Ni clear transfer
history sai in danna shi. Bayan na danna shi kai tsaye sai in danna clear. So ina danna clear shikenan duk wani abu na can ya gogu, zaka ga suna da yawa ya gogu. Zan samu space to sai ɗayan ma a cikin zanda aka zo ta inda aka sa file kai tsaye in kana so ka rage komai na kan wayar ka kai tsaye ga wani waje an sa APK file. So nan zaka iya goge duk wani application da yake a nan, ko kai tunda ka riga ka install ɗinsa zaka same shi a can kan wayar ka, ko ka goge shi ba matsala. Sai ka zo nan can ƙasa inda aka sa big files sai ka danna nan ma gashi nan kai tsaye, amma nan ba wai sai ka goge duk wani bidiyo ba, zaka ga irin wani kamar virus fari ba komai a ciki, so shi zaka iya danna shi. So wannan hanya ce, wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka shiga YouTube channel ɗin ka danna masa subscribe, kana kai sharing kai like don mutane su amfana. Domin akwai masu irin matsalolin da yawa wanda suna so su ba wayar su space, su ƙara ma ƙarfin space memory kan wayar su ba space, ba san yadda za su ga. To da Allah kai sharing ɗin wannan bidiyon, ko kai hau TikTok ɗinmu ko Facebook kai mana following kai like. Mun gode, sai anjima.